أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Yan uwa masu kallon da sauran a wannan tasha ta Africa TV3 mai albarka, muna muku barka da zuwa rana ta 28 ga watan Ramadan a wannan gida na talabijin mai albarka Africa TV3. Muna bayani akan fa'idar azumi a lafiyar dan adam da kuma fa'idar sauran abubuwa da bin shawarwari haka da sauransu. Mun yi magana akan bangarori daban-daban. Mun yi magana akan cututtuka wanda suke sa watakila wanda yake azumi ya zama cewa ya samu matsala ta ruwa a jikinsa. To jiya mun yi magana akan fa'idar ruwa, har mun je inda watakila muka ce ruwa yana da fa'ida wajen abubuwa da yawa, misali wajen markaɗa abinci, wajen kare cututtuka irin su stroke da sauransu. To yau za mu ɗan sake bitar cututtuka wanda suke sa ruwa ya ƙasa a jiki ko da mutum yana sha kuwa. To mun yi magana a kai a kwanakin baya can, mun yi magana cewa idan mutum yana da ciwo wanda yake sanadiyan yin yawan fitsari, misali kamar ciwon siga, to ruwa zai karanci a jiki, dole mutum ya sha ruwa. Idan mutum kuma ya zama na cewa misali yana da waɗansu cututtuka, misali akwai thyroid toxicosis, ciwon da yake sa yawan gumi, misali kamar idan zuciya ba ta aiki da kyau, jiki akan yi ta gumi da numfarfashi da sauransu, to yakan sa ruwa ya yi karanci a jikin ɗan adam. Sannan mun yi magana cewa idan mutum ya zama yana rashin lafiyar da ya galabaitar da shi, ba ma ya iya shan ruwa, to dole sai an kai fagen da ko dai likita ya ƙara masa ruwa, ko kuma wataƙila shi a gaya masa ya dage ya sha, ko dai likita ya sa a ƙara ko kuma likita ya mishi prescribing ruwa. Amma idan mutum bai galabaitar da zai abin nan ba, ya kamata ya daure ya rika ɗan ƙoƙarin yana cusa ruwan, ko da ba daɗi ya rika sha, saboda fa'idar da ruwa yake da shi a jikin ɗan adam. To wannan shine. Sannan mun yi maganar zazzaɓi. Idan mutum yana ciwon zazzaɓi misali na malaria, ko ciwon zazzaɓi misali na typhoid, jiki yana zafi. Idan jiki ya yi zafi, kamar an ɗauki jiki ne an ɗora shi akan rushi, to duk abin da aka ɗauki tukunya misali da ruwa ko da miya aka sata akan rushi, za a ga tiriri na fita, tana ƙara kauri. To shi ma jikin ɗan adam haka yake. Idan jiki ya yi zafi, za a riƙa gumi, za a riƙa fitar da ko da tiriri haka a baki da sauransu, ko magana mutum ya yi za a ga tiriri na fita. To waɗannan su ne suke rage tasirin yawan ruwan da yake cikin jikin ɗan adam. Idan ya ragu, sai ya zama na cewa jini ya yi kauri, sai fara kamar daskarewa ko ya fara kasa motsi ma. To idan ko jini ya fara daskarewa, an samu matsala, saboda shi ne yake sanadiyyar stroke, shi ne yake umul abaisin kawo ciwon da ake ce mishi heart attack, shi ne yake umul abaisin kawo har da makanta ma da toshewar koda da sauransu. Saboda haka shan ruwa yana da mahimmanci kwarai da gaske. Dole a sha ruwa, dole a daddage, saboda ruwa ya zama an sirka jini, ya daina tafiya da kauri, yana toshe hanyar jini da suke zuwa gurare masu fa'ida. To bayan ciwon zazzabin malaria, akwai zazzabi na typhoid, wanda shi typhoid akwai matsala gare shi da yawa wajen diagnosis. Shi yawanci typhoid ba ciwo ne wanda yake gama garin ciwo ba fa. Yawwa, shi typhoid ciwo ne da ƙwayan cutan bacteria, ana ce mata salmonella, take kawo shi. Kuma yawanci akwai, ana kiransa fecal-oral. Fecal-oral shine mutane da suke dauke da ciwon nan sun fitar da shi ta sanadiyan bayan gida ne. Shi ne fecal din, feces, bayan gidan ɗan adam kenan. To idan aka zo sai mutum kuma wani sanadi ya sa ya ɗauki abin da aka fitar da ƙwayan cutar da aka fitar a bayan gidan wani, shi kuma sai ya ci. Mutane za su ga abin kamar almaraya, a za mutum ya ci bayan gida da sauransu ko kashi, ba ai ɗaukar shi zai zahiri ya ce gashi ya ci ba. Idan mutum yana ɗauke da ciwo ƙwayan cutar typhoid misali, sai ya je banɗaki, ya yi bayan gida, ƙwayan cutar sukan fita ta bayan gida, sai aka iya zo ya tsarki, aka abin nan, to hannunsa idan ba ya wanke shi sosai da sinadarai da aka tabbatar suna kashe ƙwayan cutar ba, to za su iya zama a hannun, sannan ya zo kuma ya shafa hannunsa ya mutsuka, sannan ya gamu da wani ya gaishe shi, ya gamu da wani ya gaishe shi, ya gamu da wani ya gaishe shi, ya kama kofar ɗaki ya shiga, wani shi ma ya zo ya kama. Kaga ƙwayan cuta sun bayaɗu daga nan sun je wancan, daga wancan sun je wancan. To idan mutum ya zo sanadiyar wani abu kaddara, sai ya ɗauki wani abu da hannunsa bai wanke hannun ba, sai ya ci, wannan ƙwayan cutar za su iya shiga, sai su fara haihuwa a cikinsa. To kaga an yi transmitting fecal cikin bayan gida ya fito oral.
sannan akwai hanyar da ake ɗaukar typhoid na biyu shine yawancin 'ya'yan itatuwanmu da kayan lambu, ruwan da ake musu ruwa da shi, su kabeji su wane ne, ai ruwan kwata ne da ruwan kogi da bingi haka. Anda kuma ɗabi'armu shine mutane su je wajen wannan kwatamin su yi bayan gida sannan sai su yi wanka. Idan aka zo igiyar ruwa ta kaɗo sai ta wanke bayan gidansu ta shigar da shi cikin ruwan. To sai kuma mai gona ya zo ya ɗebi ruwan sai ya je ya watsa wa kabeji, sai ya je ya watsa wa labsir, sai ya watsa wa yalo, sai ya watsa wa tattasai, sai ya watsa wa abubuwa da ake saya. Sai a je a siyo a kawo gida, shi kuma alhaji ya dawo ga yunwa ya zo fafafafa kawai ya ci. To shi ma wannan hanya ce wacce take yaɗa mana typhoid. So wannan batun typhoid nan gobe za mu ƙarasa shi saboda yana muhimmanci, tunda akwai confusion, ana samun rudu watakila a wajen gane ciwon typhoid. Yanzu an nuna mana lokaci yayi, za mu tsaya insha Allah, za mu ci gaba a gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.